Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ɓangare ne na Fine Living Farm da ke nan garin Katsina. Abinda muke so mu nuna muku a nan, idan za ku lura za ku ga yadda kajin Hausa suke nishaɗi, suke zagayawa, suke guje-guje a cikin wannan gona ta Fine Living Farm. Idan kuka duba za ku ga yadda environment ɗin yake, wato yadda yanayin wurin yake, ya musu daɗi. Wannan rumfa ce aka yi domin kare musu zafin rana. A lokacin da zafin rana ya yi yawa, za su shiga su samu sauƙin wannan zafin rana. Haka kuma idan kuka diba yadda yanayin wurin yake, akwai abin ba su abinci a wurare daban-daban, ta yadda kowace kaza za ta iya cin abinci tare da 'ya'yanta ba tare da tsangwama ba. A gefe guda kuma ga kuma tsuntsaye tantabaru, wayanda su ma kuka duba za ku ga cewa suna cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Suna samun kulawa yadda ya kamata domin a samu ainihin iri mai kyau wanda kowa ke sha'awa. Sannan za ka ga cewa kulan da suke samu tana ba su nishaɗi, tana sanyawa suna jin daɗi a koda yaushe. Kuma idan kuka kalli yanayin wurin, wuri ne wanda yake da ciyawu, akwai tsawon ganye a wurin wanda kajin suna jin